baby kai kaga ni kawai in ba za ka dina fitsarin na a tsaye ba ma kawai ya kuma bai kamata ki ce haka ba. Anguwan nan gaba ɗaya babanmu ya fi kowa kuɗi. Sati muna zuba shinkafa buhun shinkafa 8-5. Mahasa daɗi na nune wallahi in suka miki bindi gabu da su mu shashance a auren ma kwana nawa za a yi bisa biyu da kakki damu kwantar da hankalinki. kaga mutanen gari kowa ya fere ka cewa abin da kake yi ke Wallahi ban fitsari wallahi in zai fitsari ma a bayi kwaran kuɗa buta biyu nake zuwa saboda ban san fitsari. ni kawai ka yanzu ma tsoro nake kada baba ya fito ya same mu nan wata Ya mu haɗu? kawai shi kenan na ji ka tafi To baby wallahi sa nake son ki. Ƴar kwana ga mutane in yan. Wallahi sai na yi. Ba za a bari in huta ba. Wallahi ba zai yi ba. Gari maji jiki da duka da ɗanyen kara. Jiki duka maɗayi da kanyan kara. Maɗayi da kanyan kara. Jiki duka magayi da ɗanyen kara. Jiki duka magayi da ɗanyen kara. Jiki duka magayi da ɗanyen kara. wai kai me haka ne LOL! ba ce mun kai ka daina ba ce mun fa kai baka yin abin da aka ce kana yi Wallahi ji ba ne.